asiri ne na kiran 'yan kuɗi. Ga waɗanda suke so su dinga kiran kuɗi, duk inda ka ga kuɗi wala Allah ka je banki ne sai ka ga ana ta ƙirga kuɗaɗe far ana ta ƙirga su a kan inji kana so kai kiran 'yansu to za ka kira wannan hadimi ne nan take za ka karanto ɗalasiman wannan hadimi sai ya zo ka gaya masa zai bayyana wanda kai kaɗai za ka gan shi ko na'ura kun san ba ta iya haska aljani. Yauwa za ka gaya masa sai ya kwaso wannan kuɗi ba tare da an sani ba ya kai masu ɗakinka ko shagonka ko gidanka ko ka je wani shago ko wani kamfani ko wani guri kana ka ga wasu kuɗi kana so a ɗebo masu ko a wani banki ko a wani kamfani ko a wata ma'aikata ko kuma ka je wata kasuwa ya ga ana ƙirga kuɗaɗe da yawa kana so wannan aljani ya shammaci mutane ya kwashe su to ga asiri wanda za ka aikata domin ka mallaki wannan hadimi wanda zai dinga yi ma waɗannan aikace aikace. Sai dai ba mun saki wannan asiri ba ne saboda mutane su dinga ƙuntatawa sauran jama'a. Mun saki wannan asiri ne saboda masu buƙatar a ɗebo masu wani magani ko wani aiki ko wani abu da sauransu sai su yi amfani da shi. In sha Allahu muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. So muna godiya sosai sosai ga masoyanmu jama'ar mu al'ummarmu na faɗin duniya musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi musamman mutanen ƙasar mu Najeriya. Mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu jama'ar mu al'ummarmu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribe ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu dare da rana a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattu kuma shahararrun asirai. Yau ma muna ɗauke da wani asiri wanda za mu yi bayani akan yadda za ka mallaki hadimi wanda za ka dinga kiran 'yan kuɗi. Kana zaune a ɗakinka za ka kira kuɗi daga wani banki ne, daga wani kamfani ne, daga wani gida ne, daga wata kasuwa ne, daga wata ma'aikata ne. Kana zaune a ɗakinka, a shagonka ko a gidanka za ka yi kiran 'yan waɗannan kuɗaɗe su zo inda kake nan take. Yadda ake yinsa shine za ka je ka siyo kalar wannan turaren guda ɗaya sai ka sai turarenka na Sarul Jinni guda ɗaya duka ka samu manya original masu kyau. In sha Allahu in ka zo sai ka zo ka zauna a ɗakinka sai ka kunna kyandira guda 5 fari, baƙi, ja da ruwan ɗorawa yellow kenan. In ka kukkunna su sai ka shashshafa waɗannan turarurrukan sai ka fara lazuminka kamar haka. Ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru, ya sarsaru za ka yi miliyan 1. In kyandiran sun ƙare sai ka ƙara kunna wasu. In sun ƙare ka ƙara kunna wasu har sai ka kammala miliyan 1. Yauwa hadimin zai zo sai ku yi agreement da shi sai ku tattauna da shi in sha Allahu sai ya gaya ma wani ɗalasimi wanda duk sanda kake son kiran shi kawai za ka karanta wannan ɗalasiman ne zai bayyana sai ka ba shi umarni ya je ya yi. Subscribe da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribe muna godiya.